Arewa Blog TV, tashar al'umma. Ba zato ba na yi ƙudurin rufe sirri na saƙon zuciya fuska ya bayyana. Saƙon zuciya fuska ya bayyana. Mai tawakkalin fitar da sirrin zuci na alkhairi shi zan yi wa jinjina. Kallo ɗaya na yi kan na farga na kamuwa. Da na rufe dole ne zana damu. Kalmar ta nauyi a harshe ta hake fitowa. Duba a fuska dole ki haka alamuwa. Yarda gane zana biki mi tafiyar mu. Mutan garin mu dole ne su yaba mu. Sako daga zuciya na zo na baki tausaya. Soyayya ta so da ke da kike za ta raunana. Zuciya ta sun sasanta. Me ake kira sarauniyar fadata, mai shimfiɗi ta ni'imar fuskata. Kayan fice a duniya kara bauta, suka shigo inuwa ta ka jingina. Na dace da na bara da koko, na samu abin da na yi roƙo. Da macen hakan na kiwa da da na bi na gaire ki shaki miko. So ya sana sa a zuci na fice cikin maza, na zama gwanin shi na farko. Wa zai ja da ni akan ki dole za ya ci kasa, ba da firgici bane na razana. Shi ba kare